أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira amin yau ita ce ranar alhamis 24 ga watan zulqa'da Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 16 ga watan July miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu Muhammad karatu mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 507 a kuma ƙarshen aya ta 3 fadan sa madaukakin sarki zalika bi annal ladina kafaru tabu'ul batil wa annal ladina amanu tabu'ul haqq min rabbihim kadhalika yadribu Allahu linnasi amsalahum wanda ayo bisa ƙarfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doran aya ta 4 فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل اعمالهم ان شاء الله من الاذى يا جماعه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها نعم ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم نعم ولكن ليبلو بعضكم ببعض هما والذين قاتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم هما ويدخلهم الجنة عرفها لهم الله شباب الأداء الله تعالى يكي بيوا مؤمني باين سأمرني ta hanyar bakin annabinsa annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa fa idza laqaitumul ladina kafaru duk lokacin da kuka fita fagen daga dan daukaka kalmar Allahu sai kuka ci karo da rundunar arna akan hanya ko sun tare ku suna neman hana ku isar da sakon Allahu Allah ce ba za ku juya da baya ba ku ce kun hakura kar ku take da gudu kar ku tsere a fa darbar riqabi a cigaba da dukan wayoyin inji Allah
kaga an kawo masdarun na'ibun an fa'ilihi asali abun fadribur riqaba darban kenan ku ci gaba da sauke masulodi a wuyayi alaji a ci gaba da sare kai kawai a ci gaba da sare wuyoyin haka za a yi tai ana kashe arna ana kashe arna ana ta kashe arna hatta idza askhantumuhum har lokacin da kuka tsananta zubar da jinainan su a ban kasa Allah ya ce fashuddul wasaqa to a wannan lokacin Allah ya ce sai ku tsananta dauri a ci gaba da daurewa kaga idan an taho fagen daga an ci karo da arna guda dubu kafin a fara kama abinda ake cewa bayi sai an tabbatar an kai 900 kasa kaga ne 900 duk sun bakunci lahira guda 70 sun cika wandan su da iska sauran guda 30 a yi ram da su wannan 30 din kun kawo gida ya za shi da ku sun san kun fi karfin su ta kowane bangare amma idan aka wayi gari cikin su dubu ku din ko kuma ku 500 ne sai Allah ya ba ku sa'a kayya kayya ruma ruma kacha kacha kawai sai aka barar da 500 ka gane ai kun barar da nawa 500 cikin ku ku kuma kuna sa ran sun kashe nawa kila bisa kaddarawa sun kashe 100 sura ku nawa sura ku 400 su kuma kun kashe 5 sura nawa eh sura 500 shikenan kawai shike ya ci gaba da kama bayi ruma ruma ana kamawa ana tattara ana daurewa ka gane ai ku 400 kun kamo bayi 500 ko 450 a dauka cewa hudu guda 50 sun gudu sura 100 nawa 450 ku kuma ku 400 ne ko kamo bayi 450 in aka zo gida in sun tada bore me kake jin zai faru kaga akwai matsala abinda Allah ke ga maka a ci gaba da zubar da jinin arna kawai shi yasa can wace ayar ke ga maka ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi Allah ce bai yiwa ga wani annabi kawai daga haduwa da arna a fagen daga daga an kashe yan kadan kawai a ci gaba da daure bayi Allah ya ce sai an tsananta zubar da jinanin arna a ban kasa sai kasa ta yi wari hatta yuskhina fil ardi a can nan kuma ya ce hatta idza askhantumuhum har lokacin da kuka tsananta zubar da jinanin su a ban kasa a wannan lokacin fashuddul wasaqa Allah ya ce sai a ci gaba daure bayi ayi ta kama bayi ana daurewa idan an dawo da bayi gida fa imma mannan ba'du imma dai ku yi baiwa salin alin a ce je ka gani ga tsohon da ya tsufa tugu ka gane ai ka kama tsohon fagen daga in ka rike shi me zai maka amfani me zai ma ba wani abin da zaka sa ran samu wajen sa kaga wannan sai ka ce tafi wanda ana nan kawai aka ce ya kama da ciwon ana gwada shi aka ga yana da ciwon S wannan amfani me zai maka ya kara gaba duk wanda aka samu da wata matsala matsalar wacce take mai kwari da karfi wanda ba ku samun abin da kuke bukata a wajen sa Allah ce za ku iya masa baiwa ku ce kawai je ka ka gani shine fa imma mannan ba'du imma dai ku kyale su haka kawai su tafi ga waɗanda suke raunana wa imma fida'an ko kuma ya kasance fansa za a yi ga waɗanda suke karfafa mai karfi ka kama garsakekin kato kato ka ce je ka ka gani wallahi kai dai za ka gani daga baya dan zai dawo ka gane ai amma idan kato ne mai suna kato to ka karbi kudin fansa a wajen sa ya bada kudi masu kwari wanda shi kan shi yaje kafin ma ya mai da wannan kudin da ya bayar ya sha wahala haka za a yi tai inji Allahu hatta tada alharbu awzaraha har yaqi ya lafa ka gane ai har yaqi ya zama ya lafa arna su gane cewa kun fi karfin su zalik wancan umarni da Allah ya baku haka za ku aiwatar walau sha walau yasha Allah da Allah ya so lan tasara minhum da Allah zai iya kashe arna a makwancin su ka gane ai a gida suna zaune kafin ma su mutu Allah ya ce duka su mutu kuma su mutu amma Allah bai so ya kashe arna a gida ba so yake ya jaraba ku yake bukata ku yake su me yasa yace ku kara walakin ya ba ku damar a fito a gwamza da juna ne liyabuluwa ba'dakum bi ba'd dan Allah ya jaraba ko ya jarabci sashin ku da sashi wallazina qatalu lalle waɗanda suka yi yaki dan ɗaukaka kalmar Allah wallazina qutilu lalle waɗanda aka kashe dan ɗaukaka kalmar Allah shine fi sabilillah
dan daukar kalmar Allah Allah ce a ga masu falan yudilla a'malahum Allah ba zai taba bata ayyukan su ba karka manta da abin da muka kaddara jiya mun kaddara Allah ne ko falan yudilla Allah a'malahum Allah ba zai taba bata ayyukan da suka aikata ba sai hadihim bal bil hasil ma Allah ya ce da sannu Allah zai kara saita lamurran su wa yuslihu balahum kuma ya gyara halayensu ba nan abun ya tsaya ba wa yudkhiluhumul janna tabbas Allah zai shigar da su aljannar da tinin tini arrafaha lahum ya masu ta'arifin ta ya masu define nata mana ya sanar da su yaya yanayin ta yake da kuma ababan da ke ciki idan mun ji aljanna ba mu buƙatar jagora kai tsaye mun san ko ina Allah kai mu da imani sai Allah ya kira masu imani ya ce da su ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum na'am wallazina kafaru fata'asal lahum wa aballa a'malahum kuma zalika bi'annahum karihu ma anzala Allahu fa'ahbata a'malahum afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim me ya faru ne dammara Allahu alayhim kuma walil kafirina amsaluha haka ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم الله عباد الله Allah ta'ala yake rayi bayin sa mu'minai da cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani irin imanin da Allah ke bukata ayi Allah ya ce akwai sharadi in tansurullaha Allah shi biya bukatu in tansurullaha yansurkum Allah bai lada malam Allah shi biya bukatu ba kaji ba ayar ce ta ja naji ana man ungo ta waye kuma na karba kuma na waiwa na amsu masha Allah ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani in tansurullaha idan kun taimaka ma addinin Allah masha Allah ba kaji ba to ka kuma in ta maimaitawa fa imana ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani in tansurullaha idan kun taimaki addinin Allah yansurkum akwai alƙawari tsakaninku da Allah cewa zai taimaka muku bayan nan wa yusabbit aqdamakum zai tabbatar da digadikinku akan aikata daidai Allah ta'ala kama na haka Allah ya ce walladhina kafaru su kuwa wadanda suka kafirta fata'asal lahum Allah ya ce halaka ta tabbata akan su shine ta'asar ayi fata'asal lahum aka ce wani yayi ta'asa kaga an samu matsala ko ba a samu ba sai aka ce kadin ta'asa ta tabbata akan ka walladhina kafaru lalle wadanda suka kafirta fata'asal lahum Allah ya ce tabewa da halaka ta tabbata akan su wa adalla a'malahum kaji fa wa adalla a'malahum yake nufi wa adallallahu a'malahum lalle Allah ya bata ayyukan da suka aikata duka baya su kaga kamar yadda ya kawo maka a aya farko alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum nan kuma sai mai ta maka cewa walladhina kafaru lalle wadanda suka kafirta fata'asal lahum halaka da tabewa ya tabbata akan su wa adalla a'malahum kuma Allah ya bata ayyukan su duka menene dalilin da yasa Allah yi musu haka zalika Allah ya ce wannan ya faru ne bi annahum domin su din karihu ma anzalallah sun kyamaci sun guji sun ki yin tare da abinda Allah subhanahu wataala ya saukar na alqur'ani kaga menene abinda Allah ya saukar alqur'ani ne su din kuma karihu ma anzalallahu saboda sun bata ko kuma sun ki biyayya wa dokar Allah wannan dalili ne yaza fa ahbata a'malahum fa ahbata Allah a'malahum kenan sai Allah ya bata ayyukan su duka yace baya su Allah ce mutanen ka a yau da suke taurin kai wa dokar Allah suke nema su yi tawaye Allah ce shin wai su din kifayen rijiya ne idan dai ba kifayen rijiya bane su ya kamata su dau haske ga na gaba afalam yasiru fil ard ashe bayi
ba sa yin tafiya a ban kasan nan idan sun tafi fa yanzuru sai su duba su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim irin yadda karshen wadanda ya gabace su ya kasance lalle wadanda suka gabace su sun wa Allah ta waye sun ma dokar Allah karan tsaye sun ce ma Allah an je an yi to da suka haka me ya faru Allah ce damarallahu alaihim Allah ne faidar kake su kai daga jin kalmar ka san ba dadi kaje fa damara kamar damdama ne eh damdama kai daga jin damdama ka san akwai damuwa فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا دَمَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ Allah ya darkake su dukkansu ba wani wanda ya saura walil kafirina amsaluha kuma dukkanin wani wanda ya zama kafiri a yau yana da kwatankwacin irin wancan halakar da ta tabbata ga na farko me ye dalilin hakan Allah ce zalika hakan ya faru ne bi annallaha maulal ladina amanu domin Allah subhanahu wataala shine majibanci shine masoyi shike yin tare da waɗanda suka yi imani wa annal kafirina la maula lahum su kuwa kafiri Allah ce ba su da maula Allah ba kafire ba su da masoya ba su da waɗanda za su nuna masa soyayya a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ƙi su Allah ka yi tare da mu Allah ka kasance tare da mu Allah ka agaza mana Allah ka taimaka mana Allah ka tallafa mana Allah ka ba mu gudunmuwa Allah ka fidda mu daga halin da muka samu kanmu a ciki na'am inna allaha yudkiru alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar haka walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum na'am wa ka'in min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika التي أخرجك أهلكناهم فلا ناصر لهم تنبيه أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم على عباد الله الله تعالى إن الله يدخل الذين آمنوا حقيقة الله سبحانه وتعالى شيني وندا zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihat suka aikata ayyuka kyawawa zai shigar da su jannatin lambuna gonaki waɗanda tajiri min tahtiha al-anharu ƙoramu ke kai komo a bisa umarni na ƴan aljanna idan ɗan aljanna ya so ruwan gidansa ya kai ya komo sai ya gudana idan kana buƙatar ruwan ya tsaya ya tsaya cik aljanna ba irin duniya bane wanda zaka nemi ruwa ka rasa a ce ai an samu matsala ka biya kudin ruwa ba an zo an dakatar ko wani abu mai kama da haka a'a a ce a'a ai an samu matsala ma rijiyar ka ta kafe ko kuma a'a ai an maka borehole ne amma borehole ne ya dan samu matsala a je a dauko injiniyoyin da za su duba su gyara Allah ce ba dai aljanna ba walladhina kafaru su kuwa waɗanda suka kafirta Allah ta'ala ya ce yatamatta'un suna jin dadi a nan gidan duniya wa ya'kulun suna ci irin ci na halam halam kama ta'kulul an'amu kamar yadda dabbobin ni'ima ke cin abinci wan-naru mathwan lahum amma kuma idan dadewa Allah ce wuta ce makoma su Allah kamar na tsari ko ka fahimci misalin da Allah ya maka anan yanzu ka kwatanta baba basalla muke tinkara banan ba dadewa Sura ɗin kwanaki kaɗan yau muna 26 ga wata ko duka yanzu sallar ba ta wuce kwana nawa ba 14 ko 13 abin da ya rage kenan to yanzu dan Allah ragon da ka siya ka daure da niyyar layya ka gane ai ragon da ka siyo kasuwa ka kawo gidanka ka daure kana jiran sallah ta zo ka yanka ka yi layya shin dan Allah ya gane cewa zaka yanka shi cin abincinsa ya ragu akan najiya hema karuwa da yi ko yana jin ya samu nutsuwa baya ji a jikinsa cewa wannan abincin yana ci ne dan ya ƙara mai kuwaƙen kashi a kawai ci yake hankalinsa kwance ba tare da tashin hankali ba to irin wannan halin fa shine waɗanda ko kuma wanda arnar suka samu kansu akai a yau gashi nan suna ci suna sha suna kiba suna teba suna ƙara tumbi
amma kuma su kansu sun san ba aikin Allah suke ba, kuma ba sa jin komai a jikin su. Wannan shine hadar din, wannan shine abun furgicin da tashi hankalin dan uwa, kana zurfafa cikin bata amma baka tunanin makoma. Wannan shine kai kama da dabba, inji Allah. Kaji fa, wallazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, yayi tamattaun, suna jin dadi, wa yaakulun, suna ci halam halam halam, kama ta'kulul an'amu, kamar yadda dabbobi ke cin abinci. Amma wan naru mathwal lahum, wuta ita ce makomar su. Suka dabbobi ba ruwan su da wuta, iyakar su da wuta tana gidan duniya ne. Idan ka yanke ka dafe shi kenan, ranar gobe kiyama kuma sun sha, sun tsira daga wannan wutar. Sai dai kai ne idan baka wa Allah aikin da yake bukata ka masa ba, to kai ne Allah zai jaraba da shiga wuta. Allah ka mana tsari. Allah ce wa ka'ayyin da yawa min qaryatin wa al'umma wacce hiya ashaddu quwwatan min qaryatik, wadancan al'ummomin sun fi al'ummar ka tsananin karfi. Wacce al'ummar ce ta kadin? Allati akhrajatka, wannan al'ummar da ta kore ka, ta fatattake ka daga garin Makka ka koma Madina. Saboda me? Saboda surar Madaniya ce, a Madina kuma ake bayani. Sai Allah ke gaya maka, duk kafircin kafirin yau basu kai kafircin kafirin da suka gabace su ba. Waɗannan kafirin da suka kore ka, suka hana ka zaman lafiya, suka addabe ka, suka fitine ka, suka tsangwame ka, suke azabtar da kai da nau'ukan azaba mabambanta. Allah ya ce to waɗannan naka basu kai kafirin farko ba. Waɗancan din Allah ya ce ahlaknahum, mu ne muka karsu, mu muka halakar da su. Fala nasira lahum, Allah ya ce basu samu malin nasiru ba. Ba wani mataimakin da suka samu ya taimaka musu lokacin da azabar Allah ta tunkaro su. To kai ma ka gargadar da na yau, idan Allah ya tashi kama su da azabar sa, to wallahi ba za su samu nasirin da zai taimaka musu ba. Ayi hattara da taka tsantsan game da taka dokar Allah. Allah ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih, shin wai yanzu wanda ya kasance akan hujja daga ubangijinsa, yana bin dokar Allah sau da kafa baya sabawa. Kaman zuyyina lahu su'u amali, ya yi daidai da wannan wanda aka kawaita masa mummuna aikinsa. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soyayyen zukatansu. Waɗancan suna zama daidai da waɗannan? Allah ce ba sa taɓa zama daidai. Kamar Allah ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Tambaye su shin wai masu ilimi da jahilai suna zama daidai? Mai kuɗi da marashi suna zama daidai? Mai mulki da mai nema ɗaya suke? Kai ka san da bambanci ko? To dan uwa, kowa ya nemi mafita, Allah ta'ala ka sa mana mafita. Allah ya siffanta mana aljannar da zamu shiga da ƙarfin ikonsa, da cewa masalul jannati allati wa'ada al-muttaqun, ya take da lada. Allah ta'ala ya ce masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun, misalin aljannan nan wacce aka yi alkawarinta ga masu takawa. Allah tabbatar da mu cikin su. Ana so a shabbaha maka ita ne, ana so a musalta maka ita ne,
ana so a kamanta maka ita ne ka jiya take dan ka ƙara zage damtse dan ka ƙara tashi tsaye dan ka ƙara kokari da kwazo da himma ka gane ai me Allah ita ne da cikin aljanna Allah ya ce fiha a cikin aljannan nan anhar akwai koramu ba nahar ba anhar ka gane ai anhar jam'u nahar akwai koramu mimma'in na ruwa tantagaryar ruwa alaji ghairi asin wanda baya jirkita kwata kwata baya gurbata ruwan aljanna wa anhar Allah ya ce akwai wasu koramu na musamman su kuma na mene min laban Allah ya ce waɗannan koramun na nono ne madara alaji madara taka madara mai suna madara wanda zaka sha ba irin ta gidan duniya ba ita ta gidan duniya wani lokaci akwai side effect in ka sha ko dai a samu matsala ta kumbura ma ciki ko a samu matsala ta yi ma kaza ko ta ma kaza a'a ta aljanna ita wannan ta musamman ce inji Allah lam yataghayyar ta'amuhu dandanin bai canza ba ba irin naka nan ba alaji ba kowa ke da arzikin da zai sha madarar da aka tatso yau ba sai wani da wani galibi madarar da muke sha a nan Katsina wacce ta shekara kaza ce da tatsowa imana in ma ka dauki wanda kake kallon fresh din ai ai anything fiyo madara ce anything fresh wannan ce mai duk wannan ka kare baka san adadin kwanan ta nawa kafin ta zo inda kake ba ka gane in ta baturan ka je ka suyo idan kuma dan na kola ba dan na kola ba daura aka je ko shuwarin ko ma ina ne zaka ga nonon alaji sai nune wata uku alaji a kulle ana ta fama alaji in aka zo aka baka wani nonon aka zo aka dama maka fura da shi idan ka tattakura ka cika bakin ka sai kai gum sai kai shiru na minti 7 ka dan rike kunninka alaji ka dafa kunne ka rufe ido sakon ya gama shiga ko ina tsam saboda tsabar tsami alaji ka gane ai to ba nuna aljanna ba shi ba shi da wannan sifar inji Allah lam yataghayyar ta'muhu dan danan madarar aljanna Allah ya ce baya canzawa wa anhar ga kuma su koramun na musamman su kuma na menene min khamr Allah ya ce ne giya ka ji khamr wal laifi khamru giya Allah ka hada mu da ta aljanna amin Allah ka raba mu da ta gidan duniya amin Allah shiga tsakanin mu da giyar duniya amin Allah ka hada mu da giyar aljanna amin mu sha ba za mu yi mankas ba kwarai kuwa amma giyar duniya alaji in bai cin jafa'i ni hada dan adam da giya jafa'i ka gane ai babu wani dadi cikin shanta wanda ya sha akwai abubuwa da yawa da ke bibiyarsa ko dai a samu tambele ka gane ai ko kuma mutum kato shirgege kamar mai hankali kaga ya zuka kafutsari a wando ka gane ai ko kaga mutum ya taho kiri ya tsuguna yana gaida tumaki ko kaga mutum a'a kai tsaye ga inda hanya take amma ya kitin kare ta wani wuri ya tunkara daban kuma gida yake so yaje in bai cin lalaci mai giya a duniya ke jazawa dan adam sai lalaci fa ga ciwon kai alaji ga ciwon ciki tana sawa ga kuma ko ba komai kima da daraja tana zuba to kai me zaka karo da shi hankali da Allah ya bambanta ka da sauran dabbobi da shi wai sai ka ba kanka abinda zai raba ka da hankalinka ka dan adam bai da hankali kuma giyan nan fa karka dauka wai sai giyar gero ko giyar dawa ka gane ai wallahi billahi dan uwa ina gaya maka wannan ko kwaya ce kake sha tana bugar da kai sunan ta giya dole ka barta kwarai kuwa tramol ce ko ma wace tsiya ce duk abin da zaka sha ya raba ka da tunaninka to haramun ne ba da dai wannan wani ya kira ni wai alagawatan alala tambaya naji ka ce wannan a shake wai babu ce a kurkura ma nace aka je ka kurkura ma ka gane ai ce to alagawatan mallan wani ice ne shi idan ka ice ne
saboda haka shi lafiya lawai in ka dan abun din shi amma za ka dan fita hayyacin ka yace gani ai ba komai nace waya bada fato yana ganin ba komai saboda me nace saboda me ka bada fato ba komai yace to ai saboda ai shi wannan ince ne Allah ne ya tsirar da kayan sa eh nace to shi giyaran da aka yi ko dawo da aka yi giyar da shi kai ka tsirar da shi ba Allah ne ya tsirar da kayan sa ba bommi ba cikin kwakwa yake fita ba shi ma fa haramun ne fa haramun ne shan bommi ina ga maka wannan duk wanda yace maka halil ne ka kalle shi kawai giya ce bommi wallahi giya ne yana bugarwa alaji duk wani abun da zaka sha ya fisa kamaye wallahi haramun ne kuma duk wanda ya taimaka ma wani wajen ta'ammuli da wannan abun ya taimaka akan al-ism kuma Allah zai binciki wannan aikin da kai zai bi kadin abun zai yi hukunci akai ranar gobe kiyama dan abin da Allah ya ce shine wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan inda za a dabbaka doka irin yadda ya dace a ƙasa ta Najeriya to da hukuncin da za a wa masu sai da kwaya ya kasance ya ninka na wanda ake wa mashaya kwayan dan da yawa daga cikin mashaya kwaya idan ba su samu inda za su siya ba za su sha ba waye ce makamar su ka sha kai da ka siyar musu saboda ka kai da ka sai da kwayar kana ganin ka ci riba wallahi baka ci riba ba ranar gobe kiyama akwai mummunan sakamako nanan wallahi duk wanda ka tallafawa ka agaza mashi zuwa ga saban Allah wallahi kana da sakamakon aikin da kai wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan shan kwayan nan haramun ne karka taimaka ma wani ya sha kwaya karka mai da haram shine hanyar cin abincin ka haramun haramun ba hanyar cin abinci bane ya ayyuhan nasu kulu ma fil ardi halalan tayyiba halal mai dadi halal mai dadi halal mai dadi aka ce a ci karka yi ta'ammuli da haram dan uwa mu kaurace ma haram kwayan nan mu kaurace mata kwayan nan mu bujire mata giyan nan a kaurace haramun ne mutlakan Allah sa an gane Allah sa an gane ba a magana ba na bukatar ka ce da ni komai haka muka gada haka muke yi ballantana ma kai da ma ga ka gaye da kake ka gane ai yauwa in shiru ka saurari abin da nake faɗa ma insha Allah eh kaka in ƙara jin bakin ka na'am lalle ka gode da kake ka ce to eh to shikenan to din mi hatara da takatsantsan mu kaurace mu ta'ammuli da kwaya ta kai mu inda ba ma tunani waɗannan masu zuwa su kashe mutanen nan barkatai haka kawai tunanin ka haka kawai suke yi wallahi lafiyayyen mutum baya kisa haka kawai duk wanda kaga yayi kisa to hankalinsa ya gushe ne kuma masu kwayen nan suke tallafawa masu kwayen nan suke agazawa masu kwayen nan suke taimakawa wani mata kai ta komo saboda tsabar lalaci iyalin sa ma bai iya je ma iyalin sa sai ya sha kwaya wallahi wani wai sallah ba zai iya sallah cikin dare ba sai ya sha kwaya ina amfanin kwaye da zaka sha ina amfanin sallah da zaka yi wanda ka sha kwaya sannan kai sallah ina amfani wai wani ba zai iya wuridi na awa uku ko hudu ko biyar ba cikin dare sai ya shaka ina amfanin wannan shakin arama arama saboda Allah ina amfanin sa menene amfanin sa kuma abin lalaci babu inda shedan ya tasiri matuka irin wannan shakin saboda dai baka tsarabar taba wa malam ka gane ai amma ana tsarabar goro amma kuma yau abun mamaki ba daban takeici wala ana tsarabar shake wa malamai wallahi ana ma malamai tsarabar shake kaga malami har malami mai suna malami kaga ya kaikaita ka ce goro zai dauko shegiyar zai dauko shake ya shaka malami ka shedan ba karamin shedani bane ba karamin shedani bane wani ya ce mawani alaga wata malin to shaƙen nan na ji wa'azin shaƙen nan to amma abin da ke faruwa har ga Allah ina da wata matsala ta ciwon ido wacce na je asibiti anyi awon ƙarshe ran nan wani ya ce man ɗan shaƙa
yace da na karba na shaka yace na zauna shuru ban san inda nake ba sai da aka dade yace can sai na fahimci kusan kamar a duniya nake to amma da na dawo daidai Allahu ta'ala shikenan ciwon ido sama ko ƙasa nace to wannan na daga jarabawa da Allah ya maka yasa kwaya ta warkar da kai jarabawa ce Allah ya jarauce ka ga irin imanin ka shin zaka yarda da Allah ne warkar da kai ko wannan kwayar sannan kuma daga ranar ka ci gaba da shakawa yace daga nan na gama malai nace to ba da kai muke fada ba mu waɗanda muke fada da su sune waɗanda suka maida ta abincin su ne da kullun aljihu suke yawo da ita ka eske mutun daya ya shinye kwalba bakwai roba bakwai ka gane roba bakwai Allah ya sauka kwanan nan ba dade wannan wallahi ba ai wata ba a wani wuri mun hadu da wani malami ne mai suna malami shugaba ne ma wata kungiya a wannan jihar tamu shugaba ne wallahi ina ga maka aka dan shaken nan ana abun nan yace a bashi dan shaka nace in malam yace ai zai dan jaraba nace to a jaraba Allah ba da sa'a Allah ya sauka malam muna zaune kan dan dandamali hakan nan da ya bada sururruf hanci daya ya bada dayan sururruf can da ya rutsa idan sa wallahi bai iya rufe kwalbar ba sai dai miƙo aka rufe natije ne dan ya kai gidan 50 zuwa 60 kuma da doriya ya zauna yayi shuru har da rawani can ya kwaba rawani wallahi sai ya cire rawanin ya aje ina kallon shi ranin nayi dariya na malam wallahi nayi dariya kamar me ba abun in fito fili ba kai ya wuce ina dariya wallahi malam ya cire rawani a'a kama kama aka kama malum malam aka cire ya shiru can aka dade caniki wayya dai malam he dai kawai kada kai yake malam sako kawai yake karba daga sama wallahi shaki malam shiru an dade can akwai butar ruwa kusa da shi he naga ya jawo yana ta korara makan rururururu nace to eh an fara samuwa can da ya dan samu ya farfado sai ya dago yace wai gabas na kalla ko yamma wallahi bai san inda ya kalla wai gabas nake kallo ko yamma nace alaga ta mana ai mace ka kalla yamma ce ka kalla yayi shiru yace to tsakani da Allah yace idan har endurance idan dai har endurance ba su kama masu shaken nan ba yace to ya rantsa idan Allah ƙarya suke ba kama mashaya suke ba ce wallahi wani duk ƙarya suke yace indai NDLEA indai har ba su kama masu shake ba yace wallahi duk ƙarya suke yi ba fada da ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi suke ba ga mugun ƙwaya nan kuma wallahi wannan ƙwaya ita tafi kowace ƙwaya illa ƙwayar da ta shigo cikin masu wa'azi masu kiran al'umma a ji tsoron Allah kar a saba wa Allah suke shaken ko kwanaki na fada cewa da za a yi sacin da sikirin a masallacin nan da ka sha mamaki sai an samu masu ita a aljihu wallahi na gama ka wannan sai kuma aka yi sa'a wani ma'aran ma ne ya ce wallahi malam da magana nan da malam ya yi ya ce wallahi ina gaya maka da an yi sacin din nan da an yi laliban nan da an samu matsala ce tana aljihuna kuma tana nan nasan tana nan amma abin nan ki gama ko in waji tsoron Allah aji tsoron Allah ni ba iyaka ta fada amma wanda ya ce in fada din yana nan shine Allahu dukkanin abin da ya kawo wannan batun shine batun giya dukkanin abin da ya kawar ma da tunani da hankali sunansa giya wa anharun min khamrin ladhatin li sharibin Allah ya ce akwai wasu koromu ne giya masu tsananin dadi da gardi ga mashaya Allah samu daga cikin waɗannan mashaya amin wa anharun
akwai wasu ƙoramu mina asal na zuma kaji ba asal zuma aina furuwan zuma shi ake ce ma asal ka gane ai kudan fa kwara ɗaya na halatun da yawa na hal kamar namlatun namli nakhlatun nakhl ka gane ai nakhlatun itace dabino nakhl itacen dabine dabi haka ki itacen dabine ko haka jimi yake itacen dabine to kaga nakhla nakhl nahla nahl namla naml to shi dabino menene shi ana ce da shi tamr tamratun dabino kwara dai tamr ko tumur dabine ko dabino dai bai daidai jami'i dai kawai dabino sunan shi dabino to nan ana maka maganar asal ita ainafin zumar wacce take musaffa tatacciya inji Allahu babu gawa da maka ba gawa da maka a zumar aljanna ka san gawa da maka dan uwa gawa da maka ka san waɗannan ƙwarin da ke harbi ba da baki suke yi ba ka gane ai in ka kalli kunama ba da baki take cizo ba kari ne yana ina yana can a ƙarshen bindinta idan ka kalli cinnaka ba da baki bane ina kari yake yana can a zumbutun sa daga ƙarshen idan kana so ka gane ka kama cinnaka ka cire zumbutun nan ka sa a damtsan ka ka matse wallahi kana matse za ka ji ul ya sakan maka shi ka gane ai sai ya sakan ma to shi gawa da maka gawa da maka wani abu ne mai kamar zuma yana cikin zuma ka gane ai shi yana cikin ruwan ba ka gane shi sai ka cika bakinka imana kana taunawa wallahi ina ga kan yata takure yan maka bas a baki aliji in ka ga mutun ya watsar ya mai gefe ya koma ya rike baki yaya kafin ka ce kobo baki ya cika yayi sasur ya cika yayi dam sai ka ga lebe yayi gum hakan nan an sha dadi ko an sha wuya an sha wuya aliji an sha wuya gawa da maka kenan gawa da maka kana cikin shan dadi da kasance zan harshe duk wanda kaga ya ciji harshen sa ba wai haka kawai ya ciji harshe ba yana cikin cin dadi wannan na taimaka ma wannan ana markadewa shi harshe na turawa ka san harshe shine dan turi shi kuma hakori shine injin nuka ana turawa yana markadewa ana tura yana markadewa kawai da an samu aka si kai ya kai rimi rimi kawai abin ce dadi alaje ya hada da dan turi he ka ji das duk zancen he sha ban ma alaje duk abin da ke cikin bakin sai an jefar to zumar aljanna babu gawa da maka a ciki zaka sha zaki sha za ku sha za su sha za mu sha ni ma zan sha insha Allahu ta'ala cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da fargaban cewa akwai gawa da maka ba idan baka santa baka yi hattara inda aka fi samun gawa da maka shine wannan zumar mai tuwo zuma mai jissa zuma mai saka wanda za a baka ka cika bakinka kana tunawa ka ci cingam ko to kai hattara ka ci cingam Allah ta'ala ya ce walahum fiha dan aljanna suna da a cikin aljannan nan min kulli thamarat dukkanin nau'ukan kayan marmari Allah ya ce akwai aljanna abin da yafi komai dadi shine wa maghfiratun min rabbihim ga kuma gafara ta musamman daga ubangiji su Allahu Allah kamana Allah ce wanda ya samu wannan tagomashi wanda ya samu wannan falala wanda ya samu irin wannan romo da mando da lagwada kaman huwa khalidun finnar ya zama daidai da wanda aka kaddara masa dawwama a cikin wuta ba kuma dawwama a cikin wutar ba kadai a wasu kuma an hamima za a shayar da su wani ruwa wanda yake mai tsananin zafi idan sun sha wannan ruwan faqatta'a amma'ahum zai yayyanke uwar hanjinsu dan uwa zaka iya jure ma wannan azabar dan uwa zaka iya hakuri ka zauna ci wannan musibar dan uwa kana ganin cewa in an yanke maka hukuncin zama cikin wuta zaka yadda da shi zaka aminta a matsayin mazauni
ko baka so ko karka so idan Allah yanke maka wannan hukuncin dole ka zauna to ina mafuta akwai mafutar tana nan gidan duniya menene mafutar shine mu tashi mu aikata alkhairi mu tashi mu aikata kyakkyawa mu sada zumunta mu taimaki junan mu wa ta'awanu alal birri wat taqwa akwai yan uwan mu na kwance gida babu lafiya akwai yan uwan mu na kwance gida babu lafiya akwai wasu muna tare da su kawai dai muna kallon su ne akwai dan uwan mu Malam Ahmadu da ire-irensa suna nan Allah kadai san adadin su wanda mu wasu ba mu san su ba amma suna can kwance ba sa lafiya kai da suke yankin ka ka san su waye ka san inda suke dan girman Allah a rika zagayawa ana taimakawa a rika zagayawa ana tallafawa a rika zagayawa ana bada gudunmuwa kar ka manta kai kan kai yanzu da kake kai komo din abinda fa kake samu bai wadatar ka a gidan kila haka ne to ina ga wanda yake zaune gida bai zuwa ko ina in uwa mu taimaka fi sabilillah akwai wadanda ga sunan ma alaji ana ganin su amma su lafiyayyu ne amma suna da marasa lafiyan in ka dauki bawo Allah Malam Isa ne koron durwa alaji in kaga abinda ko halin da yake ciki zaka tausaya zaka tausaya matuka alaji yanzu ne yake ga man yaron sa ko yaron sa wanda ya kai kwana kusan 14 baya ba haya an ji an yi awu asubuti an gano cewa wasu tsakoyi ne ko guda 7 a cikin awan 20,000 da wani abu aka yi awan tsakoyin kun ba waje ɗaya suke ba ɗaya ta taho ta wajen dubura ɗaya ta yi wajen ina ne ɗaya ta yi wajen ina ne sai an yi aiki a cire tunanin ka nawa za a biya a ciki a cire wannan sannan ana wannan cikin ɗan lokacin nan ba a ko sati biyu ba rana ita yau ɗaya daga cikin yaransa ana zaune nan cikin karatu ana karatu ya fita yaro ne ƙarami yana kuka da aka ji me ke faruwa kunne yake da matsalan da aka wayi gari aka je asubuta aka auna ɗayan kunnen da ya fita yana kuka kansa kwata-kwata baya ji kunnen ya mutu ana maganar dukkanin na'urorin da ke ɗaukar sauti a cikin kunnen sun mutu ba sa aiki kai idan da wajen mugun wasansa ne a ce wani wasa ya kona abu mai kama da wani abu ya soka wani abu a kunnen yana zaune ne cikin masallacin Allah ya kawo masa jarabin kunnen ɗaya kwata-kwata baya ji shi ma ɗayan na'urorin da ke ɗaukar sautin su kai masa cikin guda 10 tara sun tashi aiki ɗaya yake aiki an ce sai an ji an suyo masa abin ƙara ji wani abu da ake makalawa a kunni wanda yake taimaka ma mara ji sosai ya rika ji an je binciken shi abin nawa yake ana maganar sabo naira 100,000 da wani abu sakan ana maganar naira 70,000 kuma ina da imani da yaqini yanzu ka ce fido maka naira 10,000 tashi ta kan shi da gane kuma ana haka yanzu nan kafin a shigo masallacin hezugun ya ce ma an samu karuwa an haihu to in ba Allah ba wake wannan aiki in ba Allah ba ina ruwan Allahu ai in ka kalli karin maganar Malam Bahaushe wallahi daidai yayi inda ta yi siriri dan take tsinkewa da yawa in Allah ya tashi dora jarabawar bai dora ma wanda zai iya hey dora ma wanda zai gwada shi ga shin ya zai iya jurewa ko ba zai iya jurewa ba inda ta siriri nan take tsinkewa ka karin magana mai falan biyu kenan karin magana mai mene mai falan biyu ba inda ya wuya baki ya karkata nan biyu ke zuwa ba kaga abinda wani dalibi ya ga malamin kenan ci a kawo karin magana mai falan biyu ci algatuwa inda ta siriri nan take tsinkewa ci haka yake can wani daga ba ce mana inda ya baki ya karkata nan ya wuce zuwa ka ce eh haka yake amma ko za ka ci ubanka eh kai daidai amma ka ci ubanka ka san dalili bakin malam a karkace yake eh bakin malam na karkace to kaga dole malam ya ce kai daidai amma kana da matsala saboda me zaka inda zaka dora karatu sai kan malam haka to wallahi haka Allah yake abin sa haka jarabawar Allah take muna addu'a Allah ta'ala ka sa mashi mafuta amin Allah ka sanya mafuta amin Allah ka sanya mafuta amin amma kar mu manta ba wai ruwan kudi za a masa daga sama ba ka gane ai ba ruwan kudi za a masa daga sama ba ba wata rijiya bace ta kudi za a haka a cikin gensa a ce Malam Isa je ka tona ka yi ba a'a ta ina kudin za su fito daga hannayenmu ne
dole dole muna so kowa ma so mu din dai ne mutun dai ne zai masa ba wai wani abu ba ta hanyar ka ne kai Allah ya sallada kai ya ba damar ka masa shi yasa muke tunatar da bayi muke tsinkayar da bayi muke ankarar da su da lurar da su cewa a taimaka a wa kai a taimaka a yi ma kai ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum yan uwa a taimaka fi sabilillahi a ganshi an san waye a tallafa masa a gaza masa Allah ka bari abin da za a bayar Allah ta'ala ya ce wa minhum daga cikin al'ummomin ka ya rasulullah man yastami'u ilaik akwai wanda ke tsayawa tsaf kamar kai yake sauraro amma ba kai yake ji ba yana nan gabansa za a fara a kare gabansa hatta idza kharaju min indik har lokacin da suka fitar daga inda kake qalu lil ladina utul ilm sai su fada wa malamai hafizai masana alqur'ani su ce da su madha qala anifa wai menene ma manzo Allah ke fada yanzu ne ni ban fafa ji abin ne ya fada ban ji abin ba fa me yake fada din nan ne wai kai naga ka mai da hankalinka sosai kai naga ka makara mu da shi ku ne ina kusa da malam wai me yake cewa ka fahimci abin da yake nufi ni wallahi ban gane ba kuma bai gane din ba dan me ba da zuciya da yazo ba wallahi subhanallahi duk wanda kaga ya gane abin da muke fada anan da zuciya da yazo wanda duk yazo da wata manufa duk abin da zamu fada ba zai taba ganewa ba dan me Allah ne ya fada waj'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim wa qara Allah shine ya rufe ko ina yana su ganewa kai da kake zuwa ka ji abin da aka fada kuma har ka tashi a matsayin ka gane godewa Allah amin Allah ya amsa addu'a ma za qala anifa kalimatu anifa din tana nufin al'an ka gane ai kamar daga i'tinafa ne al-i'tinaf ne i'tinaf shine farawa ka san ana cewa akwai wawul isti'naf ko wawul isti'naf ma'ana ta mafari in ka ce i'tinaftul amra ma'ana na fara al'amari na fare shi yanzu madha qala anifa wai menene yake fada din nan wai yanzu yanzu naje na wata magana me yake cewa ne me yake cewa me yake cewa me yake cewa saboda me saboda izgini ba wai dan bai ji ba ya ji amma bai yarda bane Allah ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim ire-iren waɗancan bayi sune waɗanda Allah ya rufe zukatan kaji fa taba Allahu ala qulubihim Allah ya yi tabi'i akan zukatan ya hana su gane idan Allah ya rufe zuciyar bawa kai ka isa ka bude ta ne dan uwa Allah kar ka rufe zukatan mu Allah kar ka rufe zukatan mu Allah ka bar su bude dan karbar sakonka Allah idan sun karba Allah ka ba su ikon aminta idan zukata sun karba sun aminta Allah ka baiwa gabbai damar dabbakawa dan matakin imani kenan ka furta cewa ka yadda zuciyarka ta kudurci amincewa gabbanka su tabbatar da abinda zuciyarka ta kudurce bakinka ya furta wannan shine imani amma kawai amanu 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 kawai ka ce ka yadda amma baka aiki da sauran aiki ɗan uwa mu tashi ɗan uwa mu fadaka ɗan uwa mu lura ɗan uwa mu fahimta mu gane aikin nan fa shine dai wa qulil a'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah ce ka ce da su kowa ya je yayi ta aiki da sannu Allah zai ga aikin da kuka aikata aikin ne za a auna ka gane aikin da kai shine za a dora amma auni a auna shin ya cancanci a karba ko ba za a karba ba Allah ka karba ayyukan mu in uwa kar mu manta da magana na faɗa mana su malam Ahmadu ka gane ai malam Isa na korin dorowa da ire-iren su suna nan waɗanda suke buƙatar agaji suke buƙatar tallafi suke buƙatar gudunmuwa akwai wanda za ka ganshi lafiya lau amma ka ga yana ta surutu shi kadai yana ta surutu shi kadai kuma wallahi a lafiyar jiki yafi ka lafiyar jiki
sai dai lafiyar aljihu ne kuma aka samu matsala. Shi kuma aljihu ma damar aljihu bai lafiya to zuciyar ma baki dai tabuwa take. Ba da diwa wani ya same ni ya gwada min wani ya ce wai Allah wancin wai lafiyar shi lokuwa. Wai ya aka yi ni in ga yana ta surutai ya daga kai sama ya ta surutai ya ce wallahi lafiyar shi garas. Matsala ɗaya ce wacce tafi kowace matsala girma shine rashin kuɗi. Ita ce ka gane ai Allah ka azurta mu arziki daimi. Yan uwa a tashi a nemi na kai. Yanzu damuna muke ciki. Ya damuna muke ciki. Idan ba ka da inda zaka je ka zauna shago fita wajen gari ka yo ciyawa. Ka je ka yo ciyawa. Insha Allahu ta'ala akwai anguwannin da zaka kai da izinin Allah za a siya. Ka gane ai. Idan kuma lokaci ne irin na rani ka fita ka je ka samu gatari. Ka shiga saura ka rika sauro koda wannan kaimani na abin da ya shafi geza. Ka gane ai ko sabara kana tonowa. Wallahi in ka zo binni zaka saida. Zaka samu abin zaka she kar dai ka yadda da bara. Kar ka yadda da bara, kar ka amince ma bara. Kar ta zama ita ce hanyar neman ka. A ya kasance taimakon in za a taimaka maka a taimaka maka kan hanyar neman ka ta halal. Kana kan hanyar nema to sai Allah ya taimaka maka akan hakan. Kuma yanzu maleji irin yadda yake nunawa shine wanda aka gani da kankanuwar sana'a kaskantata wallahi an fi taimaka masa fiye da wanda zai yi ya taimaka masa haka kawai. Abin da zai baka mamaki sai ka shiga kasuwa kaga irin yadda ake bara. Kaga yadda ake mene bara abin zai daure ma kai. Wallahi ko 1000 ka canza da naira 5-5 sai ta kare. Sai ta kare. Waɗannan su zo, waɗannan su zo, daba daba ce ta baras. Daba daba. Bangare bangare haka haka za ka gansu layi layi. Kuma wata in ka kalle ta babu wata illa ko wani aibi ko wani cikas tare da ita ba komai mutu zuciya ce. Zukatan su mutu. Yan uwa kada zukatan mu su mutu akan bara. Ina ji hankalinmu. Ita bara ana yin ta ne akan lalura. Idan lalurar ta kau shikenan. Amma kar ka dauki bara a matsayin sana'a. Idan ka mai da bara matsayin sana'a Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama don me? Don me? Me yasa yace za Allah zai tambaye ka? Saboda dalilin sana'ar da ka mai da ta. Wannan shine zai jaza wanda ke neman taimakon na gaskiya ya zo a hana shi. Me matsalar ne tabbas yana da matsala yana buƙatar tallafin da agajin da gudunmuwar amma saboda kai ka riga ka bata hanyar. Saboda dalilin ka sai a hana wancan. Wallahi summa tallahi ranar kiyama Allah zai tambaye ka akai. Babu dalilin zaka mai da bara sana'arka. Tabbas akwai bara a addini. Akwai ta. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'il wal mahrum. Akwai sa'il wanda ke zuwa ya roƙa a bashi. Allah ma ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanha. Amma kaga mai bara karka masa tsawa. Wani mai bara ne ba a watsawa wanda jarabawa ta sa shi barar. Amma wanda ya zama ɗabi'a sake nan sana'a sake nan bara to wannan dan ka hana shi baka aibi ba. Baka yi laifi ba. Kai da kake zauna ka san waye mabuƙaci. Wanda ya cancanci ka tallafa masa ka taimaka masa ka taimaka masa. Amma wanda ya mai da barar sana'a ga sunan muna kallo. An mai da ta sana'a. Wani zai iya saba ka daga nan ya kai ka kofa maru sai dawo. Wallahi amma bai da aiki sai bara. Saboda me zuciyar ta riga ta mutu. Kuma mun samu kanmu a wata ƙasa mai cike da adalci. Duka wannan abin da ya jaza barar shine adalcin shugabanni. Inda shugabannin sun tsare sun kula sai a sa ido. Duk wanda aka gani garsake kyankato yana bara sai a gayyace shi. Malami kake bukata tallafi da agaji me matsalar ka da kaza da kaza da kaza to mu je mu gani. Sai a je a ga gidan a ga damuwar gidan a tallafa masa a taimaka masa kuma a bashi dan sana'a da zai rika yi. Kafin wannan bara me sana'ar ka? Ka gane ai. Me sana'ar ka ta hanyar me kake samu? Ta hanyar kaza. To yanzu fa abin ne ya tsaya. Ina ne kake sana'ar? Mu je wajen. A je a samu shaidu da garantin tabbacin cewa ga inda yake sana'a ya samu matsala ya rasa wannan abun. Sai a tallafa masa da jari. Ka gane ai.
wanda kuma aka gane cewa lafiyar sa lau bai da alaka da bara amma yake bara tsabar mutuwa zuciya ce ya ba shege kashin tsiya a bashi kashi a daure shi wata bakwai a daure shi a sako shi gobe ka ga in zai kara ba zai kara ba to amma an kyale abin sasakai kowa yana yi da wanda ya cancanci yayi da wanda bai cancanta ba tabbas akwai wanda suka cancanci su roka akwai su ba ma musu ko inkari a kansu amma akwai wadanda ba su dace su bara ba amma suna yi to aji tsoron Allah ayi hatara da takatsantsan Allah ta'ala ka ba mu ikon tsarewa Allah ka ba mu ikon kiyayewa Allah ta'ala ka agaza mana da agajinka ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim ire-iren wadannan sune wadanda Allah ya rufe zukatansu wattaba'u ahwa ahum suka bi soyayyen zukatansu Allah ta'ala ka hana mu bin son zukatanmu sadaqallahu alazim abinda makaranta ya zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sulhu zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani ɗan kaso marasa jari Allah ka masu jari masu jari hannu karami ne ko bafa Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara masu masu karancin sitira Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara masu yan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna a cikin nasu Allah kara masu dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatu annabi tare da isugi farim haɗu a fati abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana